Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. A yau muna dauke da bayani akan wani irin so kake yi mata. Yauwa da fari abin da nake so in ce ko na tambaya. A lokacin da kai mata gani na farko, me kake ji a ranka? Soyayya, burgewa ko kuma sha'awa? Dole akwai bukatar kafin ka ce mata kana son ta, ka fara tantance shin son ta kake yi ko kuma burge ka take yi ko kuma sha'awar ta kake yi. Har ka fara soyayya ba tare da ka tantance wayannan abubuwa guda uku ba. Idan son ta kake yi, wannan yana iya zamowa dan kana so ka aure ta ne. Idan kuma sha'awar ta kake yi, zai iya zamowa kana so ka yi soyayyar gara lokaci da ita ne. Ma'ana wata rana dai za ka bar ta. Idan kuma burge ka take yi, wannan kuma yana bayuwa ne daga ganinta da kake yi daga nesa. A cikin wayannan ukun guda ɗaya ne wadda ba ta kaiwa da karyar zuciya. So da niyyar aure shine kadai sanda baya kaiwa da halin jin me yasa ma na fara. Amma soyayya dan shawa wannan gani ne daga nesa. Kuma tabbas soyayya ce ta daukar alhaki. Kuma Hausawa suna cewa alhaki kwikwiyo ne. Dan tana baka shawa ne yasa ka ce kana son ta. Daga lokacin da ka kauda shawar ta kanka, shikenan labari zai sha bambam. Amma ka sani baya da kura ne. Wannan a ƙarshe yana karyawa mata zuciya. Kuma karya zuciyar mace alhaki ne dan uwa, kar mu fara. Soyayya dan tana burge ka kuma ita ce soyayyar da zaka samu kanka kana son ta sosai, amma sam a zatanka son ta kake yi. Sai idan kun samu kusanci sosai ne zaka fara jin wani sauyi a zuciyarka. Ka riga jin cewar ta fara fita a ranka. Ka riga jin cewar baka son ganinta. Ka riga ji cewa me yasa ma ka fara. Ka riga ji cewa ta wani hanya ma zaka bi domin ku rabu. Wannan ita ce makomar soyayyar burgewa. A lokacin da zaka ji baka son ta, ita kuma a lokacin ne take cikin ganiyar son ka. Idan ka ci gaba da soyayya da ita, zaka ci gaba da cutar da ita ne. Idan kuma ka rabu da ita, asalin cutarwar kenan. To wanne za ka yi, wanne za ka fasa? Shi ne dalilin da ya sa na ce kafin ka fara santa, ka fara tantancewa santa kake yi, sha'awar ta kake yi, ko kuma kawai burge ka take. Domin kar ka karya mata zuciya a ƙarshe. Mu fara tantance soyayyar mu ga wanda muke so, ba sai mun fara son su ba mu dawo muna da na sanin me yasa ma muka fara. Ka fara tantancewa kafin ka fara. Mun gode sosai da saurarawa. Mun gode. Dan Allah mai ra'ayinku akan wannan bayanin. Comment please.